A wani mataki na bazata da ya faranta wa 'yan Saudiya, Sarki Salman bin Abdulaziz ya ba da umarnin fara ba ma'aikatan ƙasar da ɗalibai maƙudan kuɗaɗe don ƙara musu jin daɗi da walwala. Wannan yana zuwa ne bayan wani taimako na wata-wata da ƙasar ta saka wa gajiyayyu da marasa gata. 'Yan Saudiya dai ba sa fita kowace ƙasa a duniya don neman kuɗi, sai dai don karatu ko yawon buɗe ido. Ƙasar Saudiya ta sake nuna rashin amincewarta kan keta dokoki da gallaza Falasɗinawa da Isra'ilawa ke yi, tana mai cewa abin da zai haifar illa ƙara dagula yanayin tsaro a yankin gabas ta tsakiya. Don haka Saudiya ta kira ga ƙasashen duniya da su ɗauki matakin tsawatarwa Isra'ilar, ta kuma nuna takaicinta ga ƙasashen nan da ke amincewa da birnin Kudus a matsayin babban birnin Isra'ila. Wani rahoton bankin duniya ya ce 'yan Najeriya mazauna Birtaniya sun fi kowa aika kuɗaɗe gida. A shekarar 2017, 'yan Najeriya mazauna Birtaniya sun aika fam miliyan 3,270, kwatankwacin naira biliyan 1 da miliyan 500. Sai 'yan kasar India su ne na biyu, sai 'yan kasar Faransa, sai 'yan Pakistan. Birtaniya ita ce kasa ta hudu a duniya da aka fi samun kuɗi ana aikawa gida bayan Amurka da Saudiya da haɗaɗɗiyar daular Larabawa. Kwamitin da ke bincike don kwato dukiyoyin gwamnati da aka sace ya buƙaci hukumar binciken laifuka ta Birtaniya da ta bincike wasu sanatocin Najeriya guda 5 masu kaddarori a ƙasar ƙarƙashin dokar ƙasa wadda ta wajabtawa wanda ke da ƙaddarar da ta haura fan 50,000 kimanin naira miliyan 22,923 da naira 900 bayanin yadda aka yi ya same ta. Sanatocin da ake bincika su ne mataimakin kakakin majalisar Najeriya Ikwe Ekweremadu da Hope Uzodinma da Stella Oduwa da Peter Nwabushi da kuma Albert Basi Afan. Kwamitin ya kuma nuna binciken wasu kamfanonuwa guda 5 wanda suka wawure kudin kasar na kimanin dalar Amurka biliyan 1 kutankwacin naira biliyan 360 ta hanyar kin biyan haraji. Kamar kamfanin mai na Adax da ya ki biyan harajin naira miliyan 700, kwamitin ya ce kamfanin mai na Mobil kuwa bai biya bashin dalar Amurka biliyan 1 ba da 900, kimanin naira biliyan 680 cikon cinikin rijiyar mai da aka yi da shi tun shekarar 2011. Ƙungiyar Mai Allah ta buƙaci gwamnatin Najeriya da ta mai da hankali wajen samarwa da Fulanin wuraren kiwo don magance rikice-rikicen makiyaya da manoma. Shugaban kungiyar Alhaji Bello Badejo ya ce tun asali Fulani na da burtalai don kiwo waɗanda gwamnatoci suka samar, amma daga baya manoma suka mamaye su. 'Yan bindiga a Najeriya sun buɗe a tsohon shugaban rundunar sojin Najeriya Alex Bada wuta har lahira a wani ƙauye tsakanin Keffi zuwa Bade inda yake gewaye gonarsa. A jiya Talata 18 ga watan nan ne jamhuriyar Nijar ta yi bikin cika shekara 60 da samun mulkin kai. Bikin da ya gudana a garin Zandar na da Magaran ya samu halartar wasu shugabannin kasashen Afirka. Shugaban kasar Ghana Nana Akufo-Addo ya kori wasu alƙalan babban kotu guda 3 bayan da ma'aikatar shari'a ta kasar ta kama su da laifin cin hanci da rashawa ta kuma ba da shawarar korar tasu. A shekarar 2015 ne wani ɗan jarida a kasar Anas Armayawu Anas ya fasa wa alƙalin kwai. Akwai yiwuwar za a gurfanar da su alƙalan a gaban kotu don a hukunta su.